yayi amfani da ni. Tun yaushe fara amfani da kiya? Tun ina da shekara 14. 14. Yan shekara na nan shekara 6 na fahimce ki. To da kin ka fara bashi kanki? Ya ce yana son ki ne da su da aure ki ko kuma ya? Ya ce yana suna ne, sai kuma rashin lafiya ta kama shi na tafi ganin shi. To da na je ne sai abin ya faru. Ok, lokacin da abin ya fara faruwa kenan na? Bai da lafiya kin ka isko shi daki ne? Na je ganin sa. Gidansu ko kuma dai wani wuri? Gidansu. To me ya faɗi miki kafin ki bashi kanki? Da farko dai na je tare da ƙawayena ne. Bayan na koma gida sai ya kira ni ga waya yake cewa ya zata ni kaɗai zan zo. Sai na ce to yanzu dare yayi ya bari sai zuwa gobe. To bayan na koma ne sai kuma ya yi amfani da ni. To akwai wani roman da ya ɗanɗana miki ga baki wanda sakin ka amince da shi ko kore? Ya ce zai aure ni. To ko akwai wani abu da ya taba shiga cikin tun lokacin da fara kusanta ki har zuwa yau? Ya yi min ciki. So guda ko so biyu? So 3. To na farkon ya an kai shi ya? Na farkon daga ni har shi dai babu wanda ya san akwai shi sai da ya yi wata 7. Sai ya gano ya ce a barar da ya min alƙawarin zai aure ni bayan an zubar. To na tafi ne na ga likita sai an ka zubar. Yana wata 7? Na biyu ba? Na biyu shi yana wata 3 ne. An ka zubar da shi ya? To na 3 ɗin ha? Shi kuma ya shiga na wata na 4 ne. Shi ma an zubar da shi ya? Wannan bidiyon da aka fitar da shi yanzu a Kano na wata yarinya da muka ga dukan abin da ya faru. Ta zo ta musulma ce, Bahaushiya a arewa mu duba irin wannan. Yau in dai ke mace ce uwa ko ya, wannan masifan ya ishe ki wallahi ki ji kawai ba daɗi. Masifa ce wanda babu daɗi a matsayin mu na mata abin da ya faru. Amma mu duba mu gani. Abin da ya fi worst kuma shine wanda suke ɗauka kuma suna sake yada kowa yana fitowa. Da ta rike amanan Allah da ya bata da haka ba zai faru ba. Abin da nake nufi da amana kenan. Da ta rike amanan Allah, ta san idan amana ne, harshen ta amana ne, kunnen ta amana ne, hannayen ta amana ne, al'auran ta amana ne, za a tsaye da ita a gaban Allah tambaye ta ranar gobe kiyama kan wannan amanan. Wallahi ba za ta yi abin da ta yi ba. Amanan kuma da ta ci ba amanan, ta ci amanan Allah, ta ci amanan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi, ta ci amanan iyayenta, ta ci amanan al'umman musulmi, ta amanan ƴaƴan da za ta haifa. Wallahi amana. Wannan kuma amanan shine abin tashin hankali. Yau idan kika sani kullu yau ina fada, namiji idan ba mijinka bane yafi poison dangerous. Namiji idan ba mijinka bane da ya biya sadaki, ya mutunta ki, ya kimanta ki, ya daraja ki, wallahi yafi poison dangerous. Wannan ya kamata su tarin yawa mu ci gaba da gaya wa ƴaƴanmu, muna gaya musu. Wannan ita nata ya fito kenan, wanda yake koye da bai fito ba ya fi 1000. Ki sani ke kaɗai ne zaki tsaya a gaban Allah akan wannan amana da kika ci. Wallahi har da ko Allah ya yafe miki wannan masifa da ke idan mutane wallahi ba zai taba kawo ba. Beside yanzu idan aka zo koda ta zo wata rana ta zo ta yi aure ta hayyafa, labarin nan yana record misali yana cikin record za a fito a ce wannan ne wanda ta yi iskanci kaza, jikokinta ne suka yi iskanci kaza, yar dangi kaza ne wani iskanci kaza, wannan haka zai ta yawo ya lalace, wannan kawai ya ishe ta cuta. Wannan kawai ya ishe ta cuta. To mu duba mu gani, ke da kike da lafiyan ki, yaushe namiji bai biya sadakin ki ba a ce yazo annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mana da namiji ya sha hannu da matan da ba nashi ba, gwara a dauki kusa a buga masa kamar 9 inches a kansa da ya sha hannu da matan da ba nashi ba. Balle har ya ganki ga ya rungume ki, ya fake ɗinki, ya je ya tube ki tsirara. Wasu ƴaƴan mu fa a mota ake lalata da su. Wasu ƴaƴanmu hotel za a ɗauke su a kai su, wasu ƴaƴanmu ɗakin abokanai ake kai su, wasu ƴaƴanmu haka za ki ga a lalace